sabana da gudu su mali mai kwana da tsari a ɗaki sabani da zuwa marafa aje ne in wuce kaduna ni zane in gano su mali mai bayar da tsari da taki sardauna ne talban muradin sabana da gudu su mali mai kwana da tsari a ɗaki sabani da zuwa marafa aje ne in wuce kaduna ni zane in gano su mali mai bayar da tsari da taki sardauna ne talban muradin sabana da gudu su mali mai kwana da tsari a ɗaki sabani da zuwa marafa aje ne in wuce kaduna ni zane in gano su mali mai bayar da tsari da taki ta yana in kira sunan Allah mai yau da gobe ne sarki Allah komai idan ya so shi Allah to babu makawa da sai an yi babu mai hana shi sai yayi ba shawara bare ka ce a'a tafi gobe ka kaji mai waka ku tafi in bi ku ne mai waka bara mu fara addu'a farko Allah ka mana tsari da ɗan waka ka ɗaukaka ma a cikin waka ka mana arziki cikin waka dan kwado kudin waka ba a ce da su kudin sata ba ma roƙo cikin waka a koma wula ta ɗan waka dan kuma mai roƙo cikin waka ba shi zama sarki na ɗan waka Allah sarkin da yan baka ban cire tsammanin zai bani ba ku shigo da salo na ɗan waka a kai sarki na ɗan waka karamin cikin waka ku zamu mu kai da malam na gora na maya uba ga ɗan waka ku tafi abun ku yaran waka ina mai tambayar malam ya zo nan shi san malam ga takama da ayoyi hadisai kaji kaɗan cikin malam mai takama da mulki ga su fada a babba cikin gidan malam mai dukiya da kyawu mai ado ne ga shi da kwarjini malam sardaunan goron da ma ya babba ashe tafiyar ba mu kai gaci ba mai ya faru a an ƙara sashi talaba talaban muradu tafi gaba gaba sai kayi talaba tsuntsu mai dabara mai takama da aya ba za su iya ba talaba karkashin ƙasa sai ruwa ko wuta iska ba ta da dabara shi sani sai mai sani jahili baya mulkin dabara a in ba irin ilimin da kai ba waye aka ba sarauta an ka kuma aka ba shi talba malam na goda mai abu bakwai ka ja maka kai mugatan bakwai sadaunan goda mai abu bakwai wuce na gaban ka gatan bakwai talban muradin mai abu bakwai ka ja maka kai mugatan bakwai sadaunan goda mai abu bakwai wuce na gaban ka gatan bakwai malam na goda mai abu bakwai ka ja maka kai mugatan bakwai ja maka kai mugatan bakwai wuce na gaban ka gatan bakwai rike na gaban ka gatan bakwai mai haƙuri a mataki na bakwai mai addu'a a mataki na bakwai masu kuɗi mataki na bakwai mai ilimi mataki na bakwai na gabanka sardauna a rike na gabanka kalban muradin ce na gabanka gatan bakwai sardaunan gora mai abu bakwai wuce na gabanka gatan bakwai sarki wanda ka kira bakwai ka kuma ka faɗi bakwai ka kaya
gidan bakwai, sannan arziki ma gidan bakwai, ka kai hakuri gidan bakwai, komai za ka faɗa bakwai bakwai. Tafiya ta yi tashi nisa kuma jama'a ta yi sanyi ƙarfi, talbin murati ta shi fitilar gari a gaishe da gatan bakwai. Kai salonin gora mai abu bakwai, wuce na gaban ka gatan bakwai. To ku ja kurar